A'a, Dallami. Sabinus. Miyalan, mi ka kawo kuka? Sabinus, kai dai bari. Sai yanzu nisan mutane sun lalace sosai. Ba ka san malam ya mutu ba? Mana. Wallahi bai mutu ba. Malam bai mutu ba? Wanda mu haka shekaran jiya. Wallahi bai mutu ba. Wanga ba. Wallahi da an ka ciyar da su mutum bai sun ka tura mu account ɗina miliyan 2 domin taimakon iyali ne. Sannan mutum bai sun ka bai da buhun shinkafa bet. Rice. Mana kuma SDM bai mutu ba. Wayo. Ya hankuri kaji. Kaji wani intentional. Ya hankuri ka ba kukan na haka nan da Allah kakka ya kastin. Ni Allah. Sabinus, duk mun ga makaranta muna yawan addu'a Allah ya samu ya dangote kuɗi shekarar ga. Yanzu tun ba mai kuɗin ba haka mutu. Haba. Wallahi na samu matsala don Allah ya taimaka min yanzu shikenan wanda zan aure ya mutu. Sabinus, wayo Sabinus ya mutu. Sabinus, wallahi kamar na sai yau zai mutu ne sai doya ga tunja. Ga ta ku ƙara Allah ya kai abin. Wallahi, ku yi hankuri, ni kuma ga na ba da gishiri da manja a ƙara. Allah ya ji ƙane, Allah ya ji ƙane. Cilawa Wa alaikum assalam. Sannunka dai dan uwa. Please, to Allah dan na family Mr. Kwalli TV. Wallahi. Wani na Sabinus Okoyo. Ga shi nan kwanci. Wayo. Shit. Wayo Allah. Custard. Actually mu daga representative company muke. Wato yayin Sabinus wato Mr. Kwalli TV muna kasuwanci da shi kasuwanci mai kyau. Cikin kasuwancin da muka yi da shi yana da gida da tilerori, laptop da real expensive cars, irin su Bugatti, Lamborghini da dai sauransu. Kuma ya sa sunan Sabinus Okoyo shine next of kin. Sabinus, wallahi na dai so a ce Sabinus Okoyo yana yaya ci duke ga cikin kwanciyar hankali. Oga kwana na nake tun ɗazuwa kuma yanzu na tashi. Oh, yanzu inda na mutu da shi kenan bancin duke yayana Mr. Kwalli TV ko? To ina nan wallahi ba na waɗa ma mutum bai sana yana da arziki sai ya mutu sannan arziki ne ka bayana. Kai ni za ka kama doya don ubanka bayan na mutu to ina raye baka ban ba sai da na mutu daidai yunwa ta gama kashe ni na mutu sannan za ka kawo wa Peck Love. Ugaban kayan nan ni kan Allah ya sallaman. Gaskiya na yi taimako na taimaki yayawarka. Actually buyodan ka Mr. Kwalli TV. Muna kasuwanci da shi ya ci bashi na yana tsakar biya sayar rasu. Don haka ci gaba da biya don kuɗin suna da yawa wallahi wai yahiwa. Don haka muna buƙatar sanin ɗinka nan da lokacin da zaka waye. Oga ni matacce ne. Matacce bai wagana. Ai shi wada isadin. Oga tsaya. Wallahi dokar taɓa ana sake yakin duniya na biyu. Sabinus ka an shi bai faga kai sanin tun muna mu biyu. Kamar ya matacce na sanin ne? Wallahi baka mutu ba tashi. Wallahi dokin ka sake taɓi na sai na roɗa miki mari. Wallahi ka tashi kai sanin ɗin fefa ka wani irin rena. Kai ta haɗa shogya. Kai tsaya mi matacce haka taɓi. Ina cin uban ka jamin da nan. Matacce haka taɓi ina. Wallahi da kun sake taɓi na mutuwa ɗaya zan yi wurin ga wallah. Sunana Yalo kuma mun gore sosai wallahi. A ran na mana subscribe kuma a ran na ƙarara.